Domin wani yana kace ma muraqibuna da haibuna da rajuna da muhibbuna da mushtaquna da ashiquna da muqinuna da musta'anisuna da wani yana kace ma mudma'innuna da wani kace ma azzakiruna fil mazkur da mutafakkiruna da sifatul tajalli da hukama da ahlul haya'i da ahlul talwin da wani da kace ma ahlul tanqih da ahlul haqiqati da ahlul sirri da arifuna da ahlul qabd da ahlul basari da ahlul sukuri da ahlul sahawi da ahlul ma'rifati da ahlul baqai da ahlul inbisat da ahlul haqa'iqit tauhid da ahlul walai da ahlul ittihad shugaban wali da kace ma muwahhiduna shugaban hararu shugaban rukaba shugaban nukaba shugaban nujaba shugaban autada shugaban abdali shugaban afarada shugaban ayana shugaban rijali shugaban rijalin wadahati shugaban rijalin kumari shugaban sakidar rabarai shugaban rajulun barzai shugaban mutahayyinin bilkudin shugaban adami yiwu da nuhi yiwu ibrahim yiwu dawudi yiwu suleimani yiwu musawi yiwu isawi yiwu shugaban waliyan da ake ce ma rijalin ma'arijin kula shugaban waliyan da ake ce musu rijalin tatil asfali shugaban waliyan da ake ce ma rijalin tatil mai shugaban rijalin ainihin hakimu wa zawai shugaban waliyan da ake ce ma mafati dukunosi shugaban waliyan da ake ce ma rukaba'u da nukaba'u da nujaba'u da autadu da abdalu a farada da yaro da kowane gudubi wa ma shamma aqdabu wa bardun wa mibtahu wa kullu waliyyin da katama kutuwati wa ma shamma aqdabu wa bardun wa mibtahu وكل ولي تقول أتم قدوة فلا تعدوا عينيك عنه فإنه غيور فلا يرضى بشرك المحبة فلازم وداد الحتم فلازم وداد الحتم فلازم وداد الحتم دنيا وبرزخ وكل مقدم وكل حليفة ولا تعدوا عينيك عنه فإنه غيور فلا يرضى بشرك المحبة jirgi ya yarda bishirkin muhammad jinta jami'in ma'arifatul aula ma'arifatul maula ma'arifatul nabi ma'arifatul nabi bi irfani qudwati wa salli ala alwara salatul janazati zaka takun muridan sadiqan bil shugaban kowane wuri shugaban kowane wuri shugaban kowane tosi wanda bali maka to jikan annabi muhammadu jikan annabi muhammadu wanda shi ne shehu mashura ahmad bin muhammad al-mulaqab da abi ahmad Allah ka shukara da kallon mutane ko da yake nan lakabi ma fi tare kenan ibn muhammad al-muhtar ibn ahmad ibn muhammad ibn salim bin al-idi bin salim bin ahmad al-mulaqab bil qudwar sayyidi ahmad bin ali bin abdullah bin al-abbas bin abdul jabbar bin idris bin ishaqa bin zain al-abidina bin ahmad bin muhammad mulaqab bin nafs zakiya bin abdullah al-kamil bin hasan al-musanna bin hasan al-sibti bin sayyidina ali bin abi talib radhiyallahu min sayyidina fatima az-zahra bint sayyidul wujudi wa ibnati shuhudi sayyidina wa maulana محمد بن عبد الله رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين صاحب القرآن النبي محمد